ce da wata diya mai kyawu wanda bai da misali. So suka yi min nuni da wata diya mai kyan launi, zuciya ta so ta hane ni na yi ta maza neman ta bayani. Zafar ta so ki bani so ki nake so, zan bayyana kyan surata da halayya. Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce, makalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce, matsakaiciya kyawun idaniya ni dai a duniya ban ga nauyi ke ba gurin tarbiyya da soyayya. Wayo soyayya ce ta mai da ni ta makar zan gace, akan taba da gudu na jajirce domin na tabbatar da mai riba ce. Na baka amshi kwallon zabina da zuciya ka zamo jagora na, ba ɓoye amshi duk sirrina, tamkar ka babu a cikin tsarina na soyayya. Sarauniya nake kiran ki a fadata, dukkanin matsayi a gare ki na da bukata, ina kuke 'yan mata ku zo ku gaida ta. Duka yi min babbar kyauta, bayan da za a yi in manta ta, a duniya ka yi min gata na soyayya. Soyayya ce da wata diya mai kyawu wanda bai da misali.